Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangijina mai ikon komai akan kowa da ya ba mu aron rai da lafiyar kawowa har zuwa wannan lokacin. Ya Ubangiji muna godiya a gare ka. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barkanmu da zuwa Ummu Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Har ila yau muna nan a cikin wannan gawurtaccen littafin mai suna A Sanadin Ƙauna da Bilkisu Z Ya'ubeke wadda aka fi sani da Autar Marubuta ta rubuta shi. A yi saurare lafiya. Afra cikin tsananin ɓacin rai ta sa hannu ta tura Hafiz daga kusa da ita, sannan ta miƙe tsaye ta nuna shi da yatsa ta ce, ka sani duk waɗannan abubuwan da kake yi ba zai taɓa sawa na ƙaunace ka ba. Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka tsana mai tsanani. Ban san me zan yi ba ka fahimci irin tsanar da na yi maka. Bayan kuma na sha faɗa maka cewa ba zan taɓa son ka ba. Ta kalli Hamza tare da nuna shi da yatsa ta ce, kai kuma ba a kaina za ka wuce fushin naka ba. In ka isa ka sa wannan mayen abokin naka ya daina bina shine zan tabbatar da zuciyarka aikin banza kawai. Juyawa ta yi ta shige aji abinta. Habiba ce ta bi ta ajin a baya ta zauna kusa da ita sannan ta kalle ta ta ce, haba Afra, don Allah ki sassauta tsanar da kike wa wannan bawan Allah. Wallahi Afra ina jiye miki bibiyar alhakinsa. Ina jiye miki yin asarar masoyi na gaske. Dan in kika rasa shi da wuya ki sake samun madadin shi. Afra ta taɓe baki sannan ta kalle ta ta ce, ku fahimtar su kaɗai kuka iya sani ba kwa iya fahimtar ƙiyayya a zuciya ko? Habiba bana son shi bana ƙaunar shi me zai hana ke ki so shi? Ke bari ki ji wallahi Allah na tsani soyayya sam ba ta taɓa burge ni. Don haka kar ku dame ni da zancen ta. Hafiz kuwa bayan Afra ta tafi aji ya kalli Hamza ya dafa shi sannan ya ce, abokina. Hamza ya janye hannun shi daga kan jikin shi cikin ɓacin rai ya kalle shi ya ce, me za ka faɗa mun? Bayan marin da kai min akan wata, ka bani mamaki Hafiz. Ban taɓa tunanin za ka fifita soyayya mara tushe balle tabbas akan abota ba. Hafiz kuka ya fara yi yana ba shi haƙuri ya ce, don Allah abokina ka yi haƙuri. Wallahi bana iya jure a ci zarafin Afra a gabana ina kallo. Me yasa ba za ka fahimce ni ba? Na san ban kyauta maka ba amma ya zan yi? Ya zan yi abokina? Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ƙarashe maganar shi ya yi cikin kuka matsananci. Hakan ne ya sa jikin Hamza ya yi sanyi har ya sauko daga fushin da ya yi. Ya kalle shi ya ce, shi kenan na haƙura. Ya wuce ka daina kukan haka nan. Hafiz ya ce, na gode abokina Allah ya bar mu tare. Tun da ka haƙura to yanzu don Allah ka taimaka ka je ka shawo min kan Afra ta saurare ni sai in ba ta haƙuri ta janye maganar korata da aka yi in dawo in ci gaba da karatuna. Hamza ya yi shiru na wasu lokuta har sai da Hafiz ya ƙara cewa, ka ji abokina don Allah, don girman Allah. Hamza ya ce, na ji, amma kar ka sake ka biyo ni zan je ni kaɗai in same ta don nan gaba kuma in ta gan ka ban sani ba ko ƙila kashe ka za ta yi. Hamza ya ce, to mu je zan tsaya a ƙofar aji har sai kun gama magana zan shigo. Da haka suka tafi aji. Amma Hafiz ya tsaya a bakin ƙofa shi kuma Hamza ya shiga ciki. Hamza kai tsaye wajen Afra ya nufa. Ya kalle ta ya ce, Afra wajenki na zo don Allah ki yi haƙuri da duk abin da suka faru. Ki sa mahaifinki ya janye maganar korar Hafiz daga makarantar nan. Kin ga muna gab da fara test daga nan za a shiga exam ɗin zuwa SS2. Ba don ni ba don shi ba. Ki yi haƙuri domin Allah. Afra ta ce, shi kenan na ji zan yi wa dad ɗina magana idan na koma gida. Amma ka jawo abokinka kunne ya fita daga cikin rayuwata. Godiya ya yi mata sannan ya juya ya fita wajen Hafiz ya sanar da shi yadda suka yi. Hafiz ya yi murna sannan ya yi mishi godiya. Daga nan ya kalle shi ya ce,
Sauranka abu ɗaya abokina don Allah ka shawo min kanta ta so ni. Kai ni ko ba za ta so ni ba to ta saurare ni. Hamza ya balla mishi harara yana mishi kallon ka haukace ɗin nan. Sannan ya ce wallahi ba zan je ba. Wannan ɗin ma kawai don ina tausaya maka ne da kuma iyayenka da suka jajirce kan karatunka. Bayan haka ba abin da zai kai ni wajen wannan 'yar iskar yarinya. Hafiz ya ɓata rai ya ce wallahi ka ci albarkacin kai abokina ne amma da na tattaka ka. Don babu mai zagin Afra a gabana in ji kuma in ƙyale. Yana gama faɗin haka ya shiga ajiye abin shi ya bar Hamza tsaye wanda ya saki baki da hanci yana mamakin Hafiz. Daga ƙarshe ya girgiza kai shi ma ya shige aji. Wani malami ne mai koyar da su Agric ya fara shigowa. Bayan ya fita Malam Bashi ya shigo cikin ajin. Amma har ya fara koyarwa Afra da Habiba ba su fasa tattaunawa ba akan maganar Hafiz. Inda Hafiz ke ba ta shawara kan ta sassauta tsanarta. Inda Habiba wani malami ne mai koyar da su Agric ya fara shigowa. Bayan ya fita Malam Bashi ya shigo cikin ajin. Amma har ya fara koyarwa Afra da Habiba ba su fasa tattaunawa ba akan maganar Hafiz. Inda Habiba ke ba ta shawara kan ta sassauta tsanarta akan Hafiz kafin Allah ya kama ta ta hanyar jarabtarta da son Hafiz ɗin ko waninsa. Faɗa suka yi sosai har muryarsu ta fara fitowa ana ɗan jiyo sautin maganarsu, musamman ma Afra. Hakan ya sa Malam Bashi ya juyo domin ganin masu yi mishi surutu a aji. A daidai lokacin ne ya ga Afra ta zage tana ta faman zuba uban masifa. Jefo mata chalk ya yi. Ta kalli wajen tare da yin shiru. Malam Bashi ya ce miƙe tsaye ki min bayanin da na gama yi yanzu. Afra ta tashi tana zare ido don maganar gaskiya ba ta ji abin da ya ce ba sam. Hafiz ne ya miƙe tare da ɗaga hannu ya ce Malam ta zauna zan amsa a madadinta. Malam Bashi ya ce Hafiz koma ka zauna kafin ka fuskanci fushina kai ma. Komawa ya yi ya zauna kamar yadda aka umarce shi. Malam Bashi ya ce hakan ya tabbatar min da cewa tabbas hankalinki baya wajena. Don haka fito nan. Afra ta fito jikinta na rawa don ta tsani abin da zai taɓa lafiyar jikinta. Tana fitowa ya ce ta zuba gwiwoyinta a ƙasa cikin tsoro ta yi hakan yadda ya ce. Kallonta ya yi ya ce ke da wa kike surutu? Afra ta ce ni da Habiba. Malam Bashi ya kira Habiba ta duƙa har ƙasa ita ma ta fara ba da haƙuri. Ita kuwa Afra ga dai tsoron amma ta kasa ba da haƙurin. Malam ya ɗauko bulala ya kalli Habiba ya ce tun da ke kin ba da haƙuri kawo hannunki. Habiba ta miƙa hannunta aka zuge mata guda 10 lafiyayyu sannan ya ce ta je ta zauna. Kallon Afra ya yi ya ce ke ma miƙo hannunki. Afra ta fara goge hannayenta tana ja da baya ta ce yi haƙuri Malam. Malam Bashi ya ce ai kin makara. Hafiz ne ya sake miƙewa tsaye ya ce Malam kai min bulalar a madadinta. Malam Bashi ya ce Hafiz Allah na sake jin bakinka sai na zane ka kai ma. Komawa ya yi ya zauna jikin shi na rawa idanun shi sun yi ja yadda ka san shi za a daka. Malam Bashi ya daddage iya ƙarfin shi ya laftawa Afra a jiki tunda ta ƙi miƙo hannu. Wani uban ihu ta kurma tana faɗin wayyo Allah na. Hafiz kuwa rintse idanun shi ya yi. Hawaye suka fara zubowa kan fuskar shi. Ana sake lafta mata na biyu ta sake fasa ihu. Hafiz ya zabura sai gashi a gaban Bashi ya riƙe bulalar hannun Malam Bashi tamau ya ƙi saki. Ya kalli Malam Bashi ya ce a'a Malam kar ka ƙara dukanta. Na faɗa maka duk irin hukuncin da za ka yi mata ni kai min ka ƙi to kar ka ƙara dukanta. Ƙwace bulalar Malam Bashi ya yi a hannun Hafiz ya ce bari na sake dukanta in ga me za ka yi min. Bulalai 30 ma zan mata. Ya ɗaga bulalar ya sake lafta mata. Ta sake tsala ƙara ya ɗaga zai sake lafta mata wata ta zabura ta ɓoye bayan Hafiz. Shi kuwa Hafiz ba shiri ya yi kukan kura ya ɗaga Malam Bashi ya buga shi da ƙasa sannan ya kalle shi ya nuna shi da yatsa ya ce zan iya jure kallon komai amma ban da wannan.
a kanta ba abin da ba zan iya yi ba. Ko da wasa ka ƙara dukanta wallahi malam sai na raunata ka. Amma don Allah ka yi haƙuri bana iya jure ganin ana dukanta ne. Umarni ya baiwa Afra da ta je ta zauna. Cikin sauri kuwa ta je ta zauna inda shi kuma Hafiz ɗin ya zube a gaban malam ɗin ya ce gani gabanka kai min duk hukuncin da ya dace da laifina malam. Malam Bash ya miƙe tare da nuna Hafiz da hannu sannan ya nuna kanshi ya ce Hafiz ni kayar a ƙasa? Sannan ya girgiza kai ya fita ya bar ajin yana huci. Yana fita nan da nan ajin ya kaure da hayaniya inda wasu suke murna yau Hafiz ya yi musu maganin mugu. Inda wasu kuma da yawa suke ganin Hafiz ya yi babban rashin hankali na dukan malami akan zai hukunta wata. Hamza ne ya fito gaban shi yana kuka yana magana ya ce Hafiz ka yi hauka ne? Ka san girman laifin da ka aikata yau kuwa? Hafiz anya kanka ɗaya kuwa? Yana cikin magana sai ga principal da kuma malam Bash sun shigo ajin. Nan da nan kowa ya shiga taitayin shi tare da gyara zama. Shi kuwa Hafiz har yanzu yana nan gaban aji a tsugunne bai tashi ba. Bayan ɗalibai sun gaishe da principal ya amsa sai ya ce kowa ya zauna. Bayan an zazzauna ya kalli Hafiz ya ce kai ba na kore ka daga makaranta ba uban me ya dawo da kai har ka iya sa hannu ka daki malami. Shiru Hafiz ya yi kanshi na ƙasa hawaye na fitowa daga cikin idanun shi. Principal ya kalli malam Bash wanda yake riƙe da bulala mai baki huɗu. Ya ce gashi nan malam hukunta shi a gaban 'yan aji don ya zama darasi ga ire-iren shi. Malam Bash ya matsa kusa da Hafiz ya ta dukansa da wannan bulalar sau ba adadi don ya yi mishi bulalai aƙalla za su kusan kai 100. Sai da ya gaji sannan ya yar da bulalar yana numfarfashi. Principal ya kalli Hafiz wanda tun da aka fara dukan shi har aka gama ko gezo bai yi ba. Kanshi na duƙe sai dai hawaye kawai da yake ta yi. Ya ce malam Bash ya gama hukuncinsa saura nawa. Shi ma bulalar ya karɓa ya zane shi da ita sannan ya ce ka ɗauki jakarka ka fitar min daga makaranta kuma kar ka sake dawowa zan ma faɗa wa masu gadi kada su sake barin ka ka shigo. In har da rabon ka dawo to sai na ga ubanka a makarantar nan. Tashi maza ka fice. Hafiz ya ɗago kai yana kuka ya ce don Allah malam ka yi haƙuri. A shirye nake da karɓar kowane irin hukunci amma don Allah kar ku kore ni daga wannan makarantar. Principal ya ce Hafiz ka tashi ka ɗauki jakarka ka fice daga makarantar nan na ce kar ka hassala ni. Hafiz ya miƙe ya je ya ɗauki jakar shi ya fice daga ajin. Principal ya kalli 'yan ajin ya ce malami ya fi ƙarfin wulaƙantarwar ku. Duk wanda ya sake gwada makamancin haka hukuncinsa sai ya fi na Hafiz. Yana gama faɗin haka ya fice ya ba wa malam Bash damar ya bi Hafiz ɗin ya tabbatar ya fita sannan ya kira mishi ɗaya daga cikin masu gadin ya faɗa musu kar su sake barin shi ya shigo da bakin shi. Hamza hawaye ne ke ta wanke mishi fuska saboda tsananin tausayin halin da Hafiz ke ciki akan wata gaba ɗaya yanayin halayyar shi da rayuwar shi duk sun canza. Alƙawari ya ɗauka a ranshi akan ya ci alwashin lallai ya kamata a ce iyayen Hafiz su san halin da yake ciki. Habiba ma hawaye take ta kalli Afra ta ce kin gani ko sanadin ki halin da bawan Allah nan ya shiga. Ina roƙon Allah ya min tsawon ran da zan ga lokacin da haƙƙin Hafiz zai kama ki Afra. Afra kanta jikinta ya yi sanyi duk da ba ta ƙaunar shi amma a karo na farko yau ta ji ba daɗi akan irin hukuncin da aka yanke mishi. Ba ta damu da an kore shi ba amma bulalan da ya sha ta san duk a sanadinta ne kuma ta tabbatar da cewa a kanta ne ya yi duk abin da ya yi a yau. Hakan ne ya sa ta ɗauki alwashin idan ta koma gida za ta yi wa dad ɗinta magana ya sa principal ya dawo da shi. Ta ƙudurta hanyoyin da za ta bi Hafiz ya rabu da ita rabuwa ta har abada ba sai hakan sun ci gaba da faruwa ba. To fa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ga dai shi Hamza ya ƙudurta zai sanarwa da iyayen Hafiz duk abin da ke wakana. A yayin da ita kuma Afra ta ci alwashin sawa a dawo da
Hafiz cikin makarantar ya ci gaba da karatu saboda jin daɗin kare ta da ya yi daga hannun mugun malami. Shin ya abin zai kasance? Sai mun jira shafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Masu saurare ku ci gaba da danna mana subscribe sannan ku ci gaba da danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun